Assalamu alaikum gayu. Assalamu alaikum ya kuke ne a yau majaito. Wai ana tambaya ne akan relationship. Wai cewa waye yafi wani cikin maza cikin gayu ko mata, waye yafi wani riƙon amana da adalci. So ni a gani na gaskiya mata ne. Saboda namiji gaskiya shi bai da tausayi. Sai ga gayu guda daya, shi kanshi guda daya, amma matan da yake dating, matan da yake so, like yake faɗan ma I love you. Wallahi bai wuce a cika mutum 200 ba su zama yawan wata local government. Gayu ne za ga shi guda daya amma yana dating mata sun kai 200. Wannan ya kira ta yau, wannan ya kira ta gobe, wannan ya kira ta anjima, wannan ga abin da take bashi, wannan gashi. So gayu gaskiya ni namiji ne, so I know what we doing. Na san me muke yi. Ba ku kuna mana cuta da mata. Na san me kuke yi. So gayu kuna da matsala ko, amma matan ma suna da matsala. Don ba zan zo I will not just come and taking side because I'm a guy I will condemn guys. No. Mata mana da matsala saboda za ga mace tana bin wannan gayi saboda yana da mota, shi kuma ce tana bin saboda yana kuɗi, ta haka da take raba kanta, like ta raba abubuwan. Wannan yana da mota, wannan yana da kuɗi, wannan yana da kyau, so she follow all of them at the same time. Kuma ba za ta taɓa ce masu she is dating. She will always want to show them that she is single. In ba kai ba na kula kuma I don't talk to anybody. I like the very stupid sister. Just be loyal. So da shi da wannan ana yin a hankali ake bi. Kuma abin da ke causing disloyalty a ganina shine rashin kashe kuɗi. A yanzu dai a zamanin da ake yanzu, ƙarya ne kaga gaye yana son mace dan Allah, ko kuma ƙarya ne kaga na mace tana son gaye dan Allah, sai saboda wani ɗan abu ko da waya ce, saboda wayan nan take son shi. Kullum ita ke na mata selfie tana cikin zanda, ita zanda kullum yana cikin zanda yana tura mata hotonta because you have an X and she has nothing. So gaskiya in a relationship wanda suka fi disloyalty gaskiya abin I can't say. So da kowa na da matsalar shi. Mata da rauni, mata da rauni da kwaɗayi, kamar kare haka suke shinshinan maza. Wanda yana da gamban susa. Ke kawana na bi wani gaye jiya, kin gan shi yana da Benz, yana da C-class, haka suke yi a cikin kawayensu. Shi ma gaye baba na fa samu wata yarinya fa, wace Maryam ce? A'a ba Maryam ba, wata yarinya na biyu ɗan kai kagan haka abin yake. So ba zan iya cewa ga wanda ya fi wannan adalci ba, ga wanda ya fi wannan riƙon amana ba. So I will leave it to you guys. Allah ku shiga. You guys will drop your comments at the Arewa ga yana a saman screen www.arewa.com. Please go there and drop your comments akan waye ko wani loyalty a relationship. Mun gode kwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi.